de que muita de action. Chegou aqui doce. Shekara ya kare ya zo ya ce a bashi kuɗi bai samu kuɗin ya kore mu a cikin gida shine babban tashin hankali yanzu idan muka tashi ma mu kan ma daga nan na samu idan ne mu kuɗi yami da ke mu samu mu bashi kun ga muka bashi kuɗin haya dole ya kure mu a cikin gidan sai mu zauna kina da sauran dalar ko ki manta Saboda haka mu fashi da ke mu nemi kuɗi mu bashi don mu tsira da mutuncin kanmu.